malam mai sago musi mai sago. Cajin ki mai kyau ne. Caji ya caji. Sabon 50 take ne. Muzamin dore. Boso ne za ta haska suke nan. Wanzamin dare ake cewa. Wanzamin dore. Dare. Lafiya amin alaikum salam. Gida nan ne ake sai da kati ko? Akwai kati. Barka ne. Salamu alaikum. Lafiya alaikum. Da Allah za a bani MTN. Na To bari mu ga. 200 da yake nan wallahi. Amma to gashi. Abin na 100. Sai ya zan yi to. Wanzamin dore. Wanzamin dore. Wanzamin dare ne fa. da kasan shi ba haushe ba. Ai su ka san wa'annan. Ka kawo a tura ka kai wa Mun yi rikayya. kokari yayi. Na gode. Yanzu a kai wa rikayya. Sai mun sai anduran. Sai kun san Mun sai andu wannan kirimin waya ne. za a hankali. Haka ne. Star 555 star. Har yanzu ainihin suke amfani fin din ko? 3 7 8 5 1 1 6 8 0 5 0 7 3 3 8 9 Wanzamin dore. da gida wannan katin ake ya nuna mun wani yayi amfani da shi duba ga gani Gaskiya ka sa yin kwarin ka kara gwada. ka sa aba mai gida ya zaka ce mun so katin nan babu wanda ya taba shi ni kadai na cikin da za ka daga murya. wai wani yayi amfani da shi Kara gwada sai dai baka za ka kamar wai ba MTN din ka bani ba to ai shine ai babu wanda ya muka ka dai kara gwada. shine Mai sago menene? Ya gwada kuma a gaban ka ne sai ka Ya gaskiya ne. Katin ki mai kyau ne mu mun sani. Let's go! mai gida ya ga wannan ma wai wani ya ƙara amfani da shi wannan wani irin kati ne wai kake ba ni wajen girman Allah Wai menene ya faru? Yanzu ma maka ka ga wai wannan bai shiga ba ko yake nuna mun wani ya sa ya amfani Ha daga wayanci ne. Gaskiya daga wayanci ne. Tun yaushe muke tare nan wurin. Tun da su muna tare yayi. Wannan katin da za a gaban ka kamar saya. kamar ya Kuma wani irin su ne sai wallahi irin kudin. Ta je ta ci basi za ta zo ta rena mana hankali. Mu mun san mun suke ba waya ka goyi da bayan shi wannan ba magana ce ba Ya san duka wuce. ba magana za ka cuce ni bane maybe sun baka katin da aka sa ne dan aka gaya mun wannan magana gaskiya ba Kuma kai tsakaninka da Allah. wallahi tallahi ban sa ba Gaskiya ni ban san me matsalar ba ga Allah. kuma ka ce dazu aka kama su a da gaban sa ne kamfani sai ka tambayi dan yaraba an kaji. Haka ne. A gaban mu an kawo kati. Kuma nan mutane da yawa kowa sai ya tafi bai dawo ba sai kai. ba matsala ba ga asara yanzu ni mai gida ka san taimakon da aka babu ko sisi a kai magajan Allah dan Allah ka bani naira 100 ina dawowa daga wajen yarinyar nan zan baka Baka an baka. Ah, to. Ban taba ganin ka ba. Kin mai gida dan Allah saba mai ki caji. Tunda ka siya so biyu ba sai yawwa maka. yawwa Wallahi zan iya bashi saboda kai amma idan bai dawo ba ka tabbatar kai za ka Oh biya. no. Ba mu sinanin bananin ya simu. ka gano ka rabu da wannan ba shi zai biya ka ba in dai ka yarda da ni a matsayina na musulmi kana musulmi to ka bani katin nan ke da dawo ni kuma zan baka Ka wani fage da wai addini. Mu ne masu fage da addini. akai ka san A taimaka addini tunda a yi sa addini. Kawai dai A taimaka. Allah bai dauka ba ka gane. na Ka kawo min ka. wallahi zan baka Abasi. Salam alaikum. Alaikum assalam. Salam alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ne na kin dauka mana waya. a sai akai ashe bawan Allah nan duk katin da nake sawa Let's go! shine wai yake loda kalli abin da ya sa Duba kaga wannan lambobin kati ne ko ba hi bane Mu zaki masari. kai
na fi ka tashanci kutumaru ban nan na fi ka mu za mu sari kai baka isa ba ka raina mun hankali tsaya mana wannan dambobin ne ya alhamdulillah sari za mana laka mana sata za laka mana sata sai ka balance kai na fi ka tashanci muna ma mu ba dan tasa bane da mai zaka sani Rukan ya ne ba ya turo mana katin kai Rukan baka saka raina mun hankali kai na fi ka tashanci yanzu ba ka gama waya kake jira ta kira ka kai ba za ka kira ta alhamdulillah fito inda yake faɗa yana handsfree kai Fito. kuma kake amfani Rukan ya ne ba ya turo mana kati ba Rukan ya ne ya turo mana katin nan ba zaka ga riƙayya za mana sata zaka ga riƙayya kai baka isa ka raina fito mai gida kai ni zaka ga wai riƙayya ce mu ne ya sai mana baroniya dan tasha ne ni cikakke To dan shekara ta 10 a Agumalu na shekara 8 a Alaba na shekara 4 a Agege kai baka isa ka raina mun no.